ce ki ta ayi su ne na san da wannan kuma ku saka yawa ko bai gida ya bar shi yau ni zan koma kuma re in yi taushi gari na ne can mahaifa ta ce yau can zan je in can ne zan to dole in gaishe su dan kuma re na gaishe ku kurfi lokal gamin ni ai na ku ne sunau ne ni nasu ne to ko na je tilas zan dawo don ku ne ɗin ainawa ko bar gida zai bar shi ni ma na san zai bar shi tabbas kun san ma zai bar shi menene zai sa ka tafi ka bar mahaifarka menene me yasa ne ka guys juyo a gidanka tilas ta zo ba a gidanka to zo a ganka a san ka koma gidanka kumare ina gaishe ku Yusuf kumar na gaishe ku Yusuf ne naku ayyo gayin su da tsafta suke ga bautar Allah ne ai su ne lazimi ne sallah wannan ba shakka azumi shi ma ban shakka girma uwa uba ban shakka kai su komi su ban shakka ga sabbin su dattawan su manyan su har masu kudin su yaran su har matan su yan matan su jawarawan su kankanan su manyan su masu kudin su talakawan su sarakan su kowa na su yan kuma redi na gaishe ku Yusuf ne fa amini Yusuf wannan dan Yusuf wannan amma can zuwa ne kuma ne gidana dan can ne aka haifi mahaifina tilas dole in koma Allah wallahi mahaifata ce fa kai to ai mai sauti ya san sauti tabbas ya san zan wakewa ya san kumare sai mai sautin nasu naku ya sha daban ya zarce ma nasu ban waka in dai zan waka sai na sa garin alfarma kumare ce ki ta